ba maganan kafa kyamara bane ana masifa, ba shi bane maganan kafa kyamara. We fail our ancestors. Me ke faruwa arewa mun ji kunya menene ba nan take ba. What are we supposed to do? What are we supposed to do? Shine magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To be honest, na yarda da abin da baiwa Allah nan ta faɗa. Saboda mene, ni na ga we've clamored enough. Mun yi masifa, mun yi ihu, kai ba abin da ba mu yi ba. Amma fa mutanen nan suna yi kaman ba sa ganin mu, kaman ba sa ji, kuma tsaf suna ji suna gani. Ko ba haka ba. Amma ni kawai shawara ɗaya nake da shi. I know nobody know me, I don't know anybody, ni kuna gani na? Wallahi ban dogara da kowa ba sai da Allah. Allah shine gatana. Kuma at it is now, gaskiya arewa, ba fa mu da wani gatan sai na Allah. Wallahi ba mu da wani gata sai na Allah. Allah dai kawai ya shige mana gaba a wannan abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Ni shawara na da zan bada shi ne gaskiya. I think the way forward, what we can do right now is shine mu koma ga Allah. Mu je mu ta yin addu'a. Aka ce addu'a shine makamin mumini, ko ba haka ba? Na ga dai alhamdulillah dai mu musulmai ne, kuma akwai mumine a cikinmu. Allah kuma fa yana ji yana gani. Dan Allah dan annabi, na san kina da bukatu da yawa, na san kana da bukatu da yawa, amma cikin mintuna kaɗan, within 2 minutes or a minute service enough, mu saka arewacin Najeriya a cikin addu'a. Like, this is our opportunity. Muna cikin Ramadana fa, muna cikin Ramadan, watan da ya fi kowane wata daraja. Dan Allah dan annabi kan mu manta. Mu saka arewacin Najeriya a cikin addu'a. Allah ya shige mana gaba, ya kawo mana ƙarshen mutanen nan, wa'innan mugaye azalumai. Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya tona mana asirinsu, Allah ya tona asirinsu, ko ma waye Allah ya tona asirinsu. Dan Allah da annabi. Kuma ina kira ga da manya-manyan masallatai da ma ƙananan masallatai, dan Allah a saka mutanen nan a cikin alƙunut. Allah ya tona asirinsu. 'Yan uwanmu da suke can, Allah ya sa su sako su, Allah ya fitar da su lafiya. Allah ya fitar da su lafiya. It might not be you now, it's not me, it's none of my loved one, it's none of your loved ones, but forget. Wallahi 'yan uwanmu ne musulmai. Kai kuma ji wani abu, wai na ji ma a wani gari, ko Kebbi ne ko ina ne, wai sai an biya fine, sai an biya kuɗi kafin a basu su yi tafsir. Dan Allah da annabi, muku ce min mutanen nan musulmai ne, ana cikin wata mai alfarma mai daraja. Dan Allah da annabi, mu dage, mu yi addu'a, mu koma ga Allah. Shi kaɗai ne gatanmu at it is right now. Shi kaɗai ne gatanmu, shi kaɗai ne zai iya fita da mu da wannan fitina da bala'in da waɗannan mutanen suka saka mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan.